Abdallah Mutawalla ya ce in mace tana shan ganyen mangwaro hatta irin kumburin kafa diabetes hawan jini ma ana samun sauki. Sannan duk namijin da yake so ya rage tumbi da kitse to zan wuce wajen. Kun san akwai wata jarida a Ingila sun yi bincike sun gano, kuma sai na ga kamar sun ci karo, don a Ingila mai kuɗi bayi da ƙiba talaka ne mai ƙiba. A Ingila sun yi bincike sun gano duk mata masu ƙiba sun fi tausayi mazansu, ba su da hawan jini kuma ba su mutuwa da wuri. Ni kuma na gamsu rashin mutunci da fitsara da rashin kunya da ba ni takaddana sai siririya fara mara jiki. No, ku duba ku gani, mafi yawa ana samu, ko ba haka ba ne? Ku auna ku gani, siririya mara jiki tana gan karfi da ni wani zai aure ni, ba suna yau kansu kirari ba ina da coca-cola chef, ina da kira kaza, kuma mafi yawa suna da aljanu irinsu saboda tabarruj bayyana tsiraici. Amma ban ce kowace fara siririya ne marar mutunci ba, ku yi hakuri mata. To saboda haka takaice, duk mutumin da yake son ya rage tumbi da kitse, wannan malamin ya ce sai ya bi hanya guda uku. Hanya na farko shine daga lokacin da aka ce magriba ya yi ba kai ba cin abinci mai nauyi har garin Allah ya waye. Tuwo ka rabu da shi, shinkafa ka rabu da shi, sai da ya ce za ka nemi abu soft mai ɗan laushi min al'ashab ko daga cikin 'ya'yan itatuwa ko wasu abubuwa makamantansu. Suka ce to wannan za ka iya, amma duk mutumin da zai ci abinci mai nauyi kuma ya kwanta, suka ce sai cikinsa ya fi na matansa in tana da ciki. Sannan kuma duk namijin da ya kiba har tumbinsa ya huru, to sha'awarsa tana raguwa kashi 45 zuwa kashi 60 daga 100, kuma yana samun sur'atul qazab ko sur'atul inzal. Shi yasa suka ce in kai control, kuma duk wani abu mai zaƙi ka rabu da shi. Suka ce kuma banda cin abinci mai zafi ka sha ruwan sanyi. In kana so ka burge ka kona abin da yake cikin shine kana gama cin abinci ka sha shayin akbar ko shayi manjo ko shayi gwaba. Mana ganyen gwaiban nan da kuke gani, in aka samu guda 6 aka tafasa shi, guda 9 aka wanke shi aka tafasa shi, mai diabetes suka ce tsakanin sati 2 zuwa 3 insha Allah ya rabu da ita. Suka ce ganyen gwanda ita ma an gano mutumin da yake samun